wannan dare na lailatul qadari ana neman sa ne a cikin kwanaki waɗanda suke mara. Ya zo a hadisi an ce a nemi daren lailatul qadari a cikin mara, ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko daren 29, duk za a iya dacewa da daren lailatul qadari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na tafarkin tsira. Alhamdulillah mun gode Allah da Allah ya sa muka ga farkon wannan wata, kuma muka ga an shigo haƙoman ƙarshe. Gashi za mu yi magana akan wato ainihin wannan dare mai albarka lailatul qadar, wanda Allah yake cewa lailatul qadar khairun min alfi shahr. Wato daren lailatul qadari ya fi wata dubu din nan da aka lissafa kusan shekara 83 kenan. To idan mutum Allah ya taimake shi ya dace da daren lailatul qadari, za a ninka masa ibadar shekara 83. Wannan muhimmancin na farko da daren lailatul qadari kenan yake da shi. Sannan a cikin daren lailatul qadarin nan, a ciki inna anzalnahu fi lailatul qadar, Allah ya ce ya saukar maka da wannan alqur'ani ya sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan dare mai girman alqadari. Wannan daraja ce ta shi ainihin wannan daren lailatul qadari. Wannan dare na lailatul qadari ana neman sa ne a cikin kwanaki waɗanda suke mara. Ya zo a hadisi an ce a nemi daren lailatul qadari a cikin mara, ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko daren 29, duk za a iya dacewa da daren lailatul qadari. To yan uwa, abin da ya kamata shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan wannan goman ƙarshe ta zo, wato yana daɗa sake matsawa wajen ibada sosai, yana daɗa ƙara himmantuwa wajen ibada. Yan uwa, wannan fa wato duk fa mu ake koyawa fa. Manzo Allah yana ƙara himma wajen ibada, saboda haka abin da ake buƙatar da mutum da yake azumi ya tsaya ya ƙara himma in wannan goman ƙarshe ta zo, saboda lokaci ne da ake bankwana da alkhairai da yawa, kuma lokaci ne da Allah yake gafarta zunubai birjik, ba a san iya adadin gafarar da Allah take zauka ba. Kai idan ka sake ma ka zamana cewa har wannan wata i kasance baka samu gafara ta Allah ba, kai ku ai kayi asara. Me kake yanda Allah yake gonanza gafarar nan, yake sakinta gata sakaka gata, an sake ta gafara, yi kaza in gafarta ma, yi kaza in gafarta ma. To saboda haka duk wannan yana daga cikin muhimmancin daren lailatul qadari. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kace to ya rasulullahi, idan naga daren lailatul qadari ya zan yi? Ce to abinda za ki roƙa anan shine kice Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dukkanin abubuwan da ka sani da kake nema a wajen Allah ya tattare shi a cikin wannan afuwar. In Allah ya afuwa ma komai sai ya bude in ka samu afuwa Allah. Allah kai mana afuwa, Allah ka karbi ibadunmu. Kuma 'yan uwa, wannan da ake ta ƙoƙari ake samu da ran lailatul qadarin nan ake yi, kai ƙoƙari ka tsaya kai ma ka dage. Allah ya sa ba a ce wai wancan daren 24 ba ko daren 26 kar ka tsaya kai ibada. A'a, duk ka zage kai ibada, kyawawan halayen nan da ake koya na Ramadanu a daure a ci gaba da yin su, a dage da Allah a bawwasa. In ma da wani dan abu da yake shagalatar da kai a goman ƙarshen nan, da Allah dan yi masa haƙuri, irin sa abin da ya shafi su kallo su wata dan wasanni dai, a bar shi da Allah, a tsaya a taimaki kai, aiwa kai addu'a, a nema wa kai albarka, a kuma nema wa ƙasa lafiya da zama lafiya, a nema wa 'yan uwa sutura, a nema wa kai sauƙin wannan rayuwa da ake tsanani. Ina jan hankalin 'yan uwa, wannan abu da ya tsananta na rayuwa, na tashin as'ar haka namu, wannan farashi da yake tsada,
to alhamdulillah Allah ya karɓa addu'a mu, abubuwa da yawa duk sun sassauka albarkacin wannan watan azumin. Wannan ba wani wanda zai zo ya ce shi ne ya kawo wannan sauki, mu mun san addu'a mu ce Allah ya kawo wannan sauki. A ci gaba da yin addu'a a ƙarshen wannan watan Ramadan. Allah ka maimaita mana, Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yanta, Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadri. Abdijaya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil halqi nuruhu wa rahmatul lil alamin zuhuruhu wa man madha min halqika wa man baqiya man sa'ida minhu wa man shaqiya salatan tastaghriqul adda wa tufidu biladi salatan la gayata la wala mutawalla ila salatin daimatan wa sallim bi tasliman min sala zalik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.